أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله، إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ينوى مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kamar yadda dai muka ci gaba da tafsiri a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya albarkaci dukkan ayyukan da muke yi. Allah shi karɓa kuma ya ba mu dace. To barkanmu da azumin yau kuma. Ubangiji yana cewa kafin mu zo ayatul istiqama, wa qayyadna lahum qurana fazayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa haqqa alayhim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal ins innahum kanu khasirin. Jiya mun fassara ta. To abinda dai muna so tambihi a kansa, wayannan qurana wato abokan sharri ko kuma abokan bata, wayanda Allah yana hada su da mutum, wato duka dai ya danganci niyya. Idan mutum ya kyautata niyyarsa, ya roƙi Allah ya zaɓan mishi halaye managarta, ya zaɓan mishi mutane nagartattu, to sai kaga Allah Ubangiji ya shirya masa wannan. Kar ka ce musu waɗannan kafirai su ne suka zaɓi waɗannan abokai ba, a'a, kamar yadda dai Ubangiji ya faɗa a cikin wata sura da babin nan surar Zukhruf, yana cewa man yashu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
إنهم وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون إذ ذلك الآيين. To a can abin da yana ce duk mutumin da ya makance ga barin ambaton Allah, wato ya bar kanshi ba zikiri ba komai, ya rayu cikin ɗimuwa, ba tunani sai duniya, ba tunani sai arziki, ba tunani sai samu, baya tunani sai jin daɗi, ya manta da Allah, ya manta da sakamakon Allah. To mutumin nan dole in ka bincika za ka iske yana da wasu abokai na banza, ko daga mutane ko kuma daga shaitan. Wayannan zai gane su wata rana idan ya je kiyama. Shi ne yake cewa man yashu an zikirin rahmani, to duk mutumin da ya makance daga barin ambaton Allah, na qayyid lahu shaytan, za mu shirya masa shaitan ya zama shine abokin zaman shi, abokin shawaran shi, abokin taujihin shi. To haka kuma daga mutane ma akwai aljannu, akwai shaidanu, sai dai bambanci shaidanin mutane in ka kyautata masa kai mishi alheri zai takaita, amma shaidani na aljannu duk abin da za ka yi mishi ba zai kubutar da kai daga sharrinsa ba, sai dai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inda saboda haka ne fasta'iz billah ko to wa qayyadna lahum qur'an fazayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum, kuma sun jeranta sun kawatar musu abin da yake gaba da baya, abin da suka aikata da suke ai mai kyau, saboda haka ba za ka tuba ba. Don abin da suke yi suna zato mai kyau ne, ba za ka tuba ba. Haka kuma abin da nan gaba za su yi ba basira, sai su fada cikin abin da Allah baya so, shi ma ba za su tanadi wani tuba ko ni abin nan ba, daidai in sun je wurin ubangiji can ko za su tarar ashe sun kasance daga tababbun mutane ne waɗanda ba su riwanci komai na zamansu na duniya ba, ba su gina komai ba. Sun gina gidajensu na duniya ba, sun rusar da gidajensu na lahira, domin kowane mutum Allah ya rubuta masa wuri gida biyu, gidansa na duniya da kuma gidansa na lahira. Na lahira dama Allah ya gina shi akan in ya kyautata ayyukansa can zai koma. To gidan nan in kuma bai kyautata aiki ba, Allah baya rushe abin da ya gina, amma zai ba wasu daban daga cikin bayinsa waɗanda sun gode mishi sun mishi. To Allah ya kyautata mana namu rayuwa da makoma. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ubangiji madaukakin sarki na cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, sani waɗanda sun ce sun faɗi kalmar shahada la ilaha illallah, sun kudire a ransu Allah shine ubangijinmu, shine mahaliccinmu, shine abun bautawarmu. Waɗannan mutane da aka faɗa wato sun faɗi kalmar tauhid, sun mastaqamu kana sun daidaita akan tafarkin Allah, duk abin da aka ce a yi suna yi, abin da aka ce a bari suna bari, abin da kuma suna yi cikin tsanaki da nasuwa da kuma tsoron Allah da kuma ikhlasi. To waɗannan alladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, idan wato lokacin mutuwansu yayi, lokacin da rai za ta fita din nan, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku sai su zo musu, duk rayuwarsu ba su ga mala'ika ba, sai dai a lokacin mala'ika zai sauka a kansu suna ganin shi, sai dai ba za su iya su yi magana ba. Sai su ce Allah su ke musu bishara, Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoron wani abu zai same ku nan gaba, kuma kada ku yi bakin ciki kan abubuwan da a duniya kun nema ba ku samu ba, duk an tanadar muku. Duk wasu abubuwan da kuke so a nan duniya ba ku samu ba, to duk wato kowane ɗayan ku abin da za a sa cikin ni'ima bai gaza kan dukkan mulkin mutanen duniyar nan, sarakunan duniya da masu magabanni, abin da suka samu an tara a nan duniya suka samu din nan, duk Allah zai tara ba bawansa ɗaya, sai masa to wannan naka, kuma baka rage ma sauran 'yan uwanka 'yan aljanna, baka rage musu komai ba. A gunmu
komai arziki yana da yawa, kyauta yana da yawa, baye suna da yawa, saboda kai duniya duk an hada an baka, ba abin da ya wuce ka, ba abin da wato ya tsere maka, duka da ka samu. Waɗannan mala'iku za su ce ma mutumin nan wanda ya mutu akan la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, thumma ya daidaito akan wato tafarkin Allah, tatanazzalu alaihimul mala'ika Allah ta khafu, kada ku ji tsoro akan abin da dai wato nan gaba zai same ku, a'a ba abin da zai same ku wanda ba ku so gobe nan gaba, wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki akan cewa a can duniya wasu abubuwa ba ku samu, a'a mutane ku da suka bar su a bayan ku duka za a gitta muku, duk za a nuna muku su, za a kawo su kuma da ƙarshe za su wurin ku, kar ku damu. Wa abshiru bil janna, kuma ku yi farin ciki da aljanna, albishirin ku da shiga aljanna, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk an shirya muku a cikin ta ita aljanna din nan, duk abin da ranku yake so duka Allah ubangiji ya shirya muku shi. Wa lakum fiha ma tad'un, kuma kuna da haƙƙi a cikin da duk abin da kun ce a kawo za a kawo, ba abin da za a ce ai yau babu, ko kuma ai ya ƙare, ko kuma ai ba a je kasuwa ba, a'a gidanka ne makera, gidanka ne kasuwa, gidanka ne komai da komai, injina na shirya abubuwa duk suna nan tare da kai, kuma kai ma a lokacin an baka rigan khilafar ka na gaskiya, in ka ce ina so kaza sai ka gani yana nan gaban ka, ba wani wahala. Kuma ka tashi zuwa wurin dan uwanka ku yi hira, sai ku sadu, inda za ku sadu kuma dama an shirya wurin zama mai kyau, kowanne ku yana zato nashi ne, sai ku zauna ku gama duk hiranku, da kowanne ya tashi ya koma gidansa. Wato ba gwaji tsakanin wannan rayuwa da na duniya. Ubangiji yana cewa nuzulan min ghafurir rahim, nuzulan, wato wannan abin da aka ba su nan duka, نحن أولياؤكم سين نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ملائكة سيجموني متى مكانكم وإن زاز ابن تلمرينكم الدنيا للآخرة. أرايونكم الدنيا ما الله هذا مدكم شيء سامنا تيمكم كوجن كلية ذكرين أبنجي كلية أمبتهم أبنجي. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. haka duk abin da ranku ke so yana nan cikin ta, kuma duk abin da kun nema za a kawo muku. Duk wannan menene nuzulan, wato baƙonta ne, kamar mutu baƙo ya zo maka tukuna baka shirya masa liyafa ba, ka kawo masa ruwa ya sha, ka kawo masa wani abu ne kamar dai almin nasiye larabawa kamar ka zo ka sauka gunsu sai su sa nono su zo mun ruwa a kansa, wato don su nuna maka karinci, su kawo ka sha tukun kafin ka huta a kawo maka abinci. nuzulan min ghafurir rahim, wato wannan abin da ake baya dan bakonci ne kaɗan, wato abin faranta rai ne, kuma abin karɓar bako ne daga mai yawan gafara shine Allah mai jin kai. To sittina Aisha radiyallahu anha take, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mata cewa wato man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah. Mutumin da wato ya so saduwa da Allah, cikin wannan hadisi, in ka wato mutumin da ya so ya sadu da Allah, Allah zai so shi. Mutumin da kuma baya saduwa da Allah, baya son ya sadu da Allah, to Allah kuma baya son ya sadu da shi. Saboda haka idan mutum Allah ya kaddara zai iya shiga hali irin wanda aka faɗa ɗin nan, to ya kyautata zato da Allah. In ka kyautata zato da Allah, to lalle za ka yi farin ciki. Saboda haka za ka so saduwa da Allah tabaraka wa ta'ala, ba za ka ƙi saduwa da shi ba. ina zo bismillah. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. Ikrima yana ce Abdullahi ibn Abbas yace, wato wace aya ne cikin Alƙur'ani tana da sauƙi, wato ba ta da wani abun da zai tayar maka da hankali? Ya tambayi almajirinsa Ikrima, sai yace masa bai sani ba. Yace to ayan da take haka, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, su wannan aya ta kunshi shahadat an la ilaha illallah
wa anna muhammadar rasulullah. Wato ita ce dai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka nan zuhuri ya karanta cewa sayyidina umar ibn khattab ya karanta wannan aya kan minbari, ثم قال استقاموا والله لله بطاعته. wato sun tsaya akan farki madaidaici saboda Allah, cikin biyayyan Allah da kuma da taimakon Allah. wayannan sune lazina istaqamu qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. an tambayi Abdullah ibn Abbas ayu ayatin fi kitabillahi arkhasar wa yaude, yace innal lazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. wato mai sauki ne ita ce shahadar la ilaha illallah muhammadar rasulullah ko kuma la ilaha illallah. wato al-Hasan al-Basri shi kuma kullum yace Allahumma anta rabbuna urzuqna al-istiqamata. ya ubangiji kai ne ubangijinmu, ya Allah kai ne ubangijinmu, ka arzuta mu wato daidaituwa kan tafarki madaidaici. to a bisa gaskiya mutum in ya balaga in yana so ya daidai din ya kamata ya sani, ya saurari maganar da malamai suke faɗa. malamai kuma na lahira suna ce farko abin da za ka yi tunani shine ka tuna shin tun da ka tashi har ka zo ka balaga akwai abubuwan da ka yi su lokacin da ba tambaye ka ba, alƙalami bai tabbata kanka ba, akwai abubuwan da ka yi waɗanda kana ji ba su da kyau ko babu? in akwai, ka tuba ka gyara abin da yake wato takardanka kafin ka balaga ɗin ma ka gyara su. sannan ka duba tun da ka balaga zuwa lokacin da tuban ya shiga zuciyarka akwai abin da ka aikata ba laifi, a abubuwan laifi, sai ka tuba in akwai su. in babu kuma sai ka gode wa Allah. idan haka ɗin ka yi shi sai ka duba lokacin da kake zaune kana tunanin nan, kana tsakanin lokaci fudu, ko kana cikin aikin alheri ko kana cikin mummunan aiki, ko kuma kana cikin wato abinda kana gani kamar godiya ne ga Allah tabaraka wa ta'ala, ko kana cikin ni'ima ko kana cikin ni'ima, wato kana cikin abun haƙuri ko kuma kana cikin abun wato ni'ima. wato ko ka samu kanka cikin ta'a ko ma'siya ko ni'ima ko kuma wato bala'i, ko ba haka ba? to waɗannan lokuta duka duba, in kana cikin ni'ima wato kana cikin ibada sai ka gode wa Allah akan cewa ya zaɓe ka cikin bayan sai ya arzuta ka da ibada. in kana cikin sabo nan da nan ka tuba, ka bari duk abin da kan a ranka ko kana ka kulle a ranka zan yi wa wani kaza ya yi mini kaza sai na rama, to duk wannan ka bari ka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. domin ba abin da za ka samu a cikin aikace-aikace da kana yi kamar ka yafewa abu ne wanda yake na da lada mai yawa, ka rike shi. to ko kuma ka iske kanka wannan cikin wata wunce cikin ibada, ko kuma ka samu kanka cikin ma'asiya, to shine tuba. to ko kuma cikin ni'imomi, kana cikin ni'ima, Allah ya maka arziki da menene, ko ya baka lafiya, ya baka ƴaƴa misali, ba bashin wani yana kanka, babu kuma wani abun tsoro tare da kai, a halin nan sai ka gode wa Allah. ibadarka shine gode wa Allah godiya. sannan abu na hudu shine ka iske kanka a cikin bala'i, to ba abin da ya fi ka yi wa Allah hakuri. wato dama dai haka, kana cikin ibada ka yi wa Allah godiya, kana cikin ma'siya ka nemo gafara da tuba wurin Allah tabaraka wa ta'ala, kana cikin lafiya da ni'ima da alheri, har wa yau ka gode wa Allah akan wannan. ko kuma kana cikin sako, in kana cikin sako, in kana cikin rashin lafiya dai kai, kana cikin ni'ima da lafiya, ka gode wa Allah kan wannan, sannan godiyan zai rike maka wannan ni'ima. ko kuma kana cikin rashin lafiya, to ka yi haƙuri, ka jure, ka ɗau abin da Allah ya hukunta ya yi maka hukunci da shi, Allah zai yaye maka, zai ɗaga maka. to daga nan sai ka dinga muhasaba. in ka tubanka ya inganta, to ka san tuban nan bayarwa baiwa ne daga Allah ya baka, wato Allah ne ya baka, ba wai kokarinka ba ne. kudurin wato rike wannan a zuciya zai taimake ka. sannan kuma
idan kamar abin nan kayi tuba, ka bar tuba din ka dangana shi ga Allah, wato ka tuba da ganin tuba, ka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala malicinka, to anan ana neman ka da kai istiqama. Menene istiqama? Istiqama shine wato mutum ya tsaya akan tafarkin Allah daidai tare da takawa, tare da tsoron Allah, wato za ka yi aiki da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, za ka wato kyautata zantukan da kana faɗa, kamar yadda dai sai na Jabir da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi bayan ya gaya masa abubuwan da yake duka, ya ce masa to ya rasulullah, wato ya ce masa qul rabbuna Allah summa istaqim, ko sai ya ce masa abin da kuma ake neman ka da shi shine ka riƙe bakinka. Ya ce to menene zan yi bayan wannan? Ya ce ka riƙe bakinka. To ma'ana dai istiqama shine dai gaɓaɓu duk zuciya ya tsarkaku, ya bi hanya, harshe ya tsarkaku, kar ya faɗi asasshiyar magana, hannaye da ƙafafu da sauran gaɓoɓi duk su tafi daidai yadda abin da Allah ya faɗa. Wannan shine takawa. A cikin wannan takawa ana buƙatar ka zama mai gaskiya, ka zama mai ikhlasi. In ka yi wannan sai a wuce da kai a matsayi na tumanina da kwanciyar hankali. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innu qulub, shine a inda zaka je ka shiga. Wato in ka shiga tumanina nan ka samu, to zaka samu kuma batun wato abin nan muraqaba da mushahada da ma'rifa, duk waɗannan abubuwa. Muraqaba shine sanin cewa duk inda nake Allah yana gani na, Allah yana gani na, Allah yana tare da ni, Allah yana da iko a kaina, Allah ba zai kama ni wata rana. To duk inda nake ciki babu wanda zai koye ka daga Allah. Sannan kuma duk duniyar nan farkonsu da ƙarshensu duka na alherinsu da mara alheri don su tare ba za su karɓe ka daga hannun Allah ba, sai dai Allah in ya so. Ko annabawa da waliyai suna ceto, to da izinin Allah ake yin ceto. In Allah ya hana ba ceto, ba wani abu nan. Saboda haka ka san cewa Allah kana tare, shine raqaba. Mushahada kuwa shine cewa ka kai matsayin duk inda kake saboda yaqinin ka kamar zaka ga Allah din da idanunka, ko da shi ba za ka gani ba, to zuciyarka ya kaddara kamar yana gani. Shine manzo Allah ya ce wannan mai ihsani, ya ce masa mal ihsan Jibril ya tambaye menene ihsani? Qala al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Ihsani din shine ka bauta ma Allah a matsayin kamar kana ganin shi. In kuma baka ganin shi, to ka san shi fa yana ganin ka. Saboda haka ka kyautata abubuwan da kake yi. Ko mutum dan uwanka ya zo a gaban shi, in dai kai kana da, in kai mutumin kirki ne, ba za ka yi kai abun kunya a gaban shi ba, ko ba haka ba? To amma dai mutum ya zama ba mutumin kirki ba, da wannan ya faɗi. Wanda ya faɗi yana yin duk abin da ya ga dama, don mutane duk abunsa babu ne, wato babu ne, don babu hukuncinsu, babu hukuncin alkunya, babu hukuncin darajanta da girmama, duk babu. Saboda haka yana yin abin da ya ga dama. Amma mutumin da darajar Allah tana nan a zuciyarsa, ko ba kuwa tare da shi, ya san Allah yana tare da shi, yana ganin shi. Abubuwan da Allah ba so ba zai yi ba, shine istiqama. To waɗanda sun yarda Allah shine ubangijinsu kuma sun istiqama din nan, Allah ubangiji. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. هل يريد ولي صحابي سفيان بن عبد الله الثقفي ناتي يا منزل الله صلى الله عليه وسلم كجاء من الأمري وأن زن رجي شيء ya zama wato wanda zai kyautata min lamari na duka, ka gaya mini wani lamarin da zan rike wato in tsira da shi. Ya ce ka ce rabbi Allah, Allah shi ne ba, wato ka ce la ilaha illallah, sun mastaqim, kana ka bi duk umarnin da aka zo maka da shi, wato abin da shari'a ta zo da shi ka bi shi, kai haka ka tsira. Qultu ya rasulullahi, na ce ya manzon Allah, ma akthara ma nakhafu ala ma sama ma ta kafu alai, menene abin da kafi jin tsoronsa a gare ni, menene kake jin min tsoronsa cikin gaɓaɓuna ko kuma halaye na? Ya ce masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, fa akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi lisanihi,
annabi ya kama harshen kanshi ya ce masa me ya ce masa alaika bi haza, wato ya kama harshensa sai ya ce masa abinda nake jin maka tsoro shine wannan harshen nan. Kaga kalma ɗaya sai ta rushe aikin mutumin da yake duka. Annabi ya ba da labarin mutum biyu, mutane guda biyu daga cikin wato mutanen da suka gabata, yan uwa ne, abokai ne. Bayan yan kwantaka wato abota ta shiga tsakaninsu, wannan kullum yana cikin ibada, wannan kuma kullum yana cikin ɓanna, ya shaye-shaye ne, mata ne, abubuwa ne na banza. Yana cikin wannan yana tafe da wannan haka ne, kullum ya zai ce masa ka tuba fa, ka koma ga Allah, ka tuba fa, Allah Ubangiji yana jiran tuban ka fa, ni ba Allah ne Ubangiji na ruwanka kai da abin da yake tsakanina da Ubangiji na. To kar wani kuma ya ji wannan shi ni ma zan yi haka, a'a an faɗi wannan saboda mu lura ne, ba wai mu yi aiki irin nashi ba. Sai ya ce wai kai Allah ya sa ka gadi ne za ka kuma makiwaci ne za ka yi min kiwo, ka gane kullum ka yi kaza ka yi kaza, ka bani da Ubangiji na. Ya ce to sai suka mutu, da suka mutu aka kawo su gaban Ubangiji maɗaukakin sarki. Shi wancan da yake ce wato kai ka kyautata kaza ka sanar ya ɗau lamari kamar wani jarunta ne kuma da ikonsa ne ke, bai tuna cewa Allah ne cikin ibada man ya so ne tukun za ka kubuta, cikin sabo man ya so ne tukun za ka halaka, da bai gane wannan ba. Shi ne da aka zo sai Allah ya ce ma mala'iku, wannan mai yawan ibadan nan ya yi wa kansa ne, a ɗauki a kan shi wuta. Ya ce wannan kuma da rahama na, ni na kai talaka ne ba a lahira, baka da a duniya baka da komai ba, to na baka daga nimomi na, ka je ka shiga aljanna. Shi wancan sai aka dauka aka sa aljanna, ka gani ko? To kaga wannan Allah Ubangiji ya kubutar da shi daga azaba ba tare da wani aikin da ya yi ba. Shi ne dai wato kwatancewa da za mu yi. Istiqama tana da kyau, amma kuma ka san Allah shine ya fore maka waɗannan gabaɓu suna bin abin da wato zuciya ya shiryu, yana shiryar da su kuma suna bin su kuma da taimakon Allah ne. In ya kawo rashin lafiya kaga ba mai motsi a cikin su, to Allah ya kiyaye mu. Tunanin zane Allah ta mabu wala ta zan kama nahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan qala innani minal muslimin. To babu mutumin da ya fi kyautatawa, wato babu wani mutumin da faɗin shi ya fi zai kyautata cikin faɗin shi kamar mutumin da ya kyautata ga lamarinsa da Allah tabaraka wa ta'ala. Sau kawai mada'a ila Allah, ga mutumin da ya kira zuwa Allah وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. babu mutumin da ya fi mutumin da wato babu zance, babu faɗi, babu aiki fiye da kyawunta ya fi aikin mutumin da yana kira zuwa Allah, kuma yana kira zuwa Allah kuma yana kyautata ayyukansa. Ba wai ya ce wa mutane ku bar sharri, shi yana aikata, ku bar zina yana aikata, ku bar shan giya yana yi, ku bar yawo yana yi, ku bar sata yana yi, wato yana hanawa daga abin da Allah ya hana, amma shi yana aikatawa. Ya ce wa mutane ku yi kaza na aikin alheri, shi ko ba haka bane. A mutumin nan lalle ya yi kira, shi mumini ne, musulmi ne, ya yi imani, ya yi kira zuwa Allah, kana ya kyautata ayyukansa na rayuwar shi duka, abinda an ce ya rike daidai. وقال إنني من المسلمين. kuma yace ni musulmi ne. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. to wato hasana aiki mai kyau da mara kyau ba za su yi daidai ba. ادفع بالتي هي أحسن. to anan wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, wane ne zai fi mutumin da wane ne zai fi kyau ga mutumin da ya yi kira zuwa Allah
kuma ya yi aiki mai kyau a rayuwar shi, ai babu wanda zai fi shi wannan. Kuma sannan ya tabbata akan musulunci, ya ce ni fa ina daga cikin musulmi, duk abin da musulmi baya yi bai kamata na yi ba, duk abin da musulmi yana yi bai kamata na bari ba. To wane ne ya fi daraja a wurin Allah ga wannan mutum? Ba babu ba. To wannan mutum wani iri ne? Suka ce wato wannan aya ta sauka ne akan masu kiran sallah, mu'azzin, wato mu'azzinun su ne sun shiga a cikin wannan aya. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi batun matsayin shi imam ga ladansa, amma shi mai kiran sallah abun amma mutane sun amintar masa da lokutansu na sallolinsu. Shi wannan kullum ya yi kiransa hayya ala sala hayya ala sala, yana kiran mutane. To lalle shi wannan shi ne waɗanda aka su ne shi wannan shi da makamantan su ne aka nufa da wannan aya, man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Aisha tana ce haka. Manzo Allah ya ce masa gobe a lahira idan mutane sun tashi, waɗanda sun fi mutane dogon wuya su ne masu kiran sallah, ma'ana dai matsayinsu yana da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani abubuwa za su canza har mutane duk su ƙi kiran sallah, su barwa wato ƙananan mutane a cikinsu. Wato ba za su naɗa babban mutum ya zama na kiran sallah ba, sai dai mutumin da shi a cikin mutane shine wato ƙarami, ƙananan mutane a daraja, su ake ce wato su kira sallah. Amma dai liman wanda yake shi ne mai kusa ga mai kira sallah ba, ko ba haka ba, shi ne mai kusa, shi ma ba zai kira sallah ba, sai dai ina ladan da nemi ladan a ce ka kira sallah. To amma wannan aiki tana da lada sosai, kamar yadda dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To har wa yau wani san ƙaunar min man da ainihin wa amina sani wa ƙala ina ne minal musulmi. To wala ta sami hasanatu wala sayya. Aikin alheri ba zai daidai da aikin abin nan laifi ba. Wato ayyuka na alheri da ayyuka da amala saliha da alhasanat ba za su na daidai da sayi'at ba, da laifuka ba daidai ba ne. idfa billati hiya ahsan. Idan tsakaninka da wani abu mara daɗi ya auku, to maimakon sharri ya yi maka, maimakon ka tashi da zafin rai ka yi mishi sharri, to da abin da ya fi kyau ka yafe masa, ka ja shi ya zama ɗan uwanka. Sannan kuma to duk mutumin da ya yi maka laifin ya yafe masa, sai dawo ya zama ɗan uwanka. Wato idfa billati ahsan, fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatu, inda ka tura da abu mai kyau, to sai ka ga nan take wato sai ka zama nan take wannan da baya son ka ya zama masoyinka, ma'ana dai in ka yi raddi mai kyau. Saboda haka Allah yana koya mana ladabin zama ko kuma zamantakewa cikin mutane. Ladabin nan shine idan wato ka yi alheri, kar ka yarda ka yin alheri. Idan kuma mutum ya yi maka alheri, dama man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk mutumin da ya yi muku alheri ku kyautata masa, ku yi mishi alheri irin abin da ya yi muku kofi. Mutumin da ya baka alheri ka yi masa addu'a, ko da baka samu komai ba, jazakallahu khairan din ma ai alheri ne, da addu'a ne, Allah ya saka maka da alherinsa, ko ba haka ba? To idan kuma mutum ya yi maka wato laifi, ya zage ka, ya doke ka, ya kwace dukiyarka, ya saci wani abu naka, kai ka saka masa da alheri. Idfa billati ahsan, fa idza allazi bainaka wa bainahu adawa, sai kaga wanda yake tsakanin ku kai da shi, a tsakanin ku kai gaba, sai ya koma ya zama kaman dan uwa karibi, dan uwa makusanci, mai tausayi gare ka, mai soyayya gare ka. Sai lamari duk ya jawo, kar ka zo kana abun nan, kana yin abun da ba kyau saboda mutum ya yi maka abu mara kyau.
idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawun ka'annahu waliyyun hamim. wa ma yulaqaha, sai dai wannan hali managarci da muka ambata a nan, a yi maka sharri kai kuma ka saka da alheri, wani misali ya yi gaba da kai kuma ka yi mashi alheri, ka yi mashi addu'a, ka kyautata alaƙarka da shi, ka faɗi abubuwa kalmomi masu kyau kansa har ya zo shi kansa ya tuba ya zama abokin ɗin. Hali irin wannan ɗin masu karɓa masu yarda su aikata ɗin kaɗan ne cikin mutane. wa ma yulaqaha illa allazina sabaru, ba sa aiki da wannan wato halaye managarta sai waɗanda Allah ya ba su haƙuri. wa ma yulaqaha illa zu hazzin azim, kuma baya samun wannan sai ne mutumin da Allah ya ba shi rabo babba a lahira. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. in kuma wani turewa na shaidan ta same ka, shaidan ya fisgo ka, to shine yana cewa ma yulaqaha illa zu hazzin azim ko wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, to in shaidan ya same ka ya fisgo ka ya ka kan kai sabani abin da aka gaya maka nan din nan, fasta'iz billah, ka nemi tsari daga Allah tabaraka wa ta'ala. manzo Allah kullum yana cewa yana cewa wato yana neman tsari daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala min hamzihi wa lamzihi wato shaidan yana neman Allah tabaraka wa ta'ala tsirar da shi daga tabawan shaidan da sharrinsa, wato kamar inda yana min hamzihi wa nafqihi wa nafatihi. innahu huwa as-sami'ul 'alim. to inda shaidan ya fusgo ka ya sa ka fushi, to ka nemi Allah ya shiga tsakaninka da shi, ka ƙara da yin haƙuri. Allah shi ne magiyin duk abin da za ka faɗa, masanin duk abin da kake ciki. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. ومن آياته الليل والنهار. suna daga cikin ayoyin Allah, ba abubuwan da za a zo a bauta musu ba, suna daga cikin ayoyin Allah. الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. to Allah ubangi yana daga cikin ayoyinsa shine dare, gashi nan dare a ciki muna futawa, wannan rana ciki muna wala muna neman arzikinmu ko muna hakokinmu na rayuwa. washamsu rana tana haskaka mana duniyar nan duk ba tare da mun fura abin da wani fitila ba. wal qamar ga wata kuma da shi muna sa alƙawura ran kaza din da mai kaza daga cikin kwanakin watan da muna watan musulunci ko kuma dai wata irin na bature duk da ɗaya ne. la tasjudu lishamsi wal ya ku qurayshawa, kada ku yi wa rana sujada, kada ku yi wa wata sujada. wayannan ayoyi ne na Allah kuma halitta ne na Allah, ba su fi ku da komai ba, su ma bayi ne irin ku. Allah ya fore su suna yin abin da suke yi, ba don sun fi ku ba ne. wasjudu lillahi, in saboda su suna sama kai kana ƙasa, to saboda kai kana ƙasa ne. in kana kan wata sai kaga ƙasan ma tana sama kamar taurari tana yawo, ita ma taurari ce, ba wani abu daban ba ne. ولا القمر اسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. ku bauta ma Allah mahaliccinsu in dai kuna bauta saboda shi ne, kada ku bauta ma waɗannan halitta na Allah. Allah ne ya taimaka wurin mun takaita ne don muna sauri don waɗannan abubuwan da suke gabanmu. ayoyin suna da ma'anoni da yawa mun tsatsallake mun nan ɗin. Allah dai ba mu ladan su, albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wato akwai kungiya na koli na mutuntaka ko yan uwantaka na mutuntaka, wadda ana samun membobi cikinta
daga dukkan wato ƙungiyoyin addini wato na ƙoli na kowace ƙasa cikin duniya, daga cikin mabiya addinai waɗanda suna da rai har yanzu uku, wato musulunci da christianity da kuma addinin yahudawa. Saboda wannan wahala da musulmi suke ciki na covid-19 ko kuma coronavirus, suka ga lalle su keɓe wani lokaci musulmi ga baki ɗayansu su roƙi Allah ya ɗauke mana wannan bala'i. To ka gani wannan ya zama kamar istisqa'i, kamar neman ruwa. In za a fita kaga ana fita da ahlul zimma da musulmi duka, don kar a ce wasu sun yi addu'a ba karɓa ba, kowa da kowa zama yana ciki. In an karɓa to an karɓa gaba ɗaya dai, ko ma wani wanda karɓa saboda shi ma to a bari dai sai lahira, ma duniya dai an karɓa musu duka, in amsa musu duka. In kuma ba samu ba to an hana gaba ɗaya, ba wata ƙungiya da za ta ga laifin ƙungiya. To ana ji na? To duka murya ɗaya za a tashi a roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya kiyaye wato 'yan adam gaba ɗaya, ya tsirar da su daga wannan bala'i da ya zo, wanda ya nufo su gaba ɗaya da ƙare dangi. Shi wannan secretary general na United Nations shi kansa ya albarkaci wannan mataki, ya ce lalle ya kamata su yi malamai da musulmi duk gaba daya, baki daya, malami da wanda ba malami ba, duk su yi addu'a gaba daya a lokaci daya a yini guda, kowa yadda gurgudun kasar shi a roƙi Allah. Mu a nan Najeriya mu ma wato saboda abinda Ubangiji ya faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, da abinda ya faɗa ud'uni astajib lakum, da abinda ya faɗa wa in shay'in min illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura, da abinda ya faɗa na in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda, saboda kuma qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wato farawa daga waɗannan kuma tashi daga waɗannan ayoyi duka masu girma, da kuma aiki da wato shiriyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta wato kullum ya dukufa yana tsaye a kofar Allah, yana tabarru'u, yana roƙon Allah saboda in wani muhimmin abu ya zo. Lokacin da ya je Badr kaga ya ɗaga hannayensa yana roƙon Allah har wato rawani shi ya faɗi. To haka nan duk lokacin da wani waba'i ko kuma wani rashin lahiya ko tsa'unu da dukkan da abubuwan da za su kawo baƙin ciki da bala'i da wahala ga mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farkon abin da yana ce a yi shi shine addu'a. Haka nan ya zo cikin hadisin nan na Nu'man bin Bashir, ya ce naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana kan mimbari, addu'a huwa al-ibada. Haka nan kuma wani wata riwaya kuma addu'a mukhul ibada. To dukanmu da sunan hay'a na ifta, da sunan wato majalisa na fatawa na Najeriya, da kuma majalisa ta musulunci ta Najeriya, da Supreme Council for Islamic Affairs na Najeriya, da dukkan musulmi na Najeriya gaba daya, muna roƙo mu tsaya tsayin daka mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala dukanmu, kuma duk mutanen Najeriya da Kirista da musulmi dukansu, ko kuma musulmi da Kirista duk gaba daya su yi kokari su roƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Lokutan da aka ɗauka da wato mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala za mu zo kan shi, wa sannan mu da mabiya sauran addinai dukansu da lokaci daya, wato ranar 14 ga watan Mai, duk mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan wannan zai zama ranar 21 kenan ga watan Ramadana. Kamar yadda dai muna so mu ɗauki wannan dama mu ce za mu ƙara jaddadawa dukkan wato masu addinai a duniya da kuma ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya
lalle su yi kokari wato a tabbatar da batun zaman lafiya, wato zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah ya halice mu duka daga Hawwa da Adam, wanda ya shiryu Allah ya shiryar da shi, wanda ya bata Allah ya batar da shi. Ba aikinmu ne nan mu yi mishi hukunci ko kuma mu yi mishi shari'a ba. Saboda haka muna fata lalle a kudure kyautata zama tsakaninmu da kowa, wato tsakanin ka kai musulmi da kowa, kai kirista da kowa, ba yahudi da kowa. Sannan kuma abubuwan da za su faru tsakanin mu magance su ta hanyar lumana, ta hanyar wato ƙa'idojinsu yadda ubangiji tabaraka ta shirya masu wato asbab da za a gyara su da su. Kada mu haɗa su wayannan abubuwa da sha'anin siyasa. Sha'anin addini daban, sha'anin siyasa daban, sai dai addini yana hukunta komai da komai ciki har da siyasa. Hakanan kuma kar mu kulla maslahar mu akan dabaru na cewa na arziki, neman arziki ko kuma da kabilanci ko kuma wato yi amfani da bigire cewa mu mutanen ƙasa gari kaza ko ƙasa kaza ba. To daga cikin addu'o'in da zai yi musulmi ya rike ya aikata su a wancan ranar bayan fuskantarsa ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya zai yi sallah raka'a guda biyu, farko da Fatiha da Alam Nasraha, na biyu kuma wato Fatiha da Iza Ja'a Nasrullahi, tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama dari, da kuma addu'a da kowace irin siga zai iya yayi addu'a. To addu'o'in da suka zo dai mutum zai iya addu'a اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. وأن ما ينا إيه كرنتا تنكما ونكما زي إيه كرنتا تحصنت بذي العزة وتحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملك والملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت اصرف عنا الأذى والوبا والضرر إنك على كل شيء قدير. وإنما إن يسو زي إيا يهي الله يتيمكيمو. سننكما إذن أولاري واتو أبنى أولاري masallatai ko kuma jama'a masu yawa kamar zawiyoyi, musamman ina jawo hankalin su kamar yadda mun sa ana yi abubuwa a zawiyar mu ta Maiduguri da kuma rassan wannan zawiya da suke Chadi, suna Sudan, suna ko'ina mun ba su abin da suke yi. Ko da suke wannan ba zan ce in kallafa wasu ba, tunda a cikinsu akwai ƙur'anai 10,000 so da wanda zai fi ƙarfin mutum. Saboda haka kowa ya yi daidai gwargwadon ƙarfin shi. A nan muna ce kamar ya latif, mutum yana iya yi kamar 10,129 ko kuma 129 ko kuma fiye da haka gwargwadon ƙarfin shi. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Imam Ash-Shazili yana ce 450 in ka yi ta Allah zai yaye duk abin da kake yin tsoronsa. Ya salam 371 Allah zai iya yaye, ko kuma ya salam ta zo 372 duka dai Allah zai abin da 82 kai Allah ubangiji zai biya bukata. A cikin masallatai ko akalla a yi 371 ko kuma da 82 duka dai ana iya ya kafi 111 ga mutum daya. A masallacin 111 ana iya yi, ya shafi 911 ga mutum daya zai iya yi a gidan shi ba. A cikin masallaci ko 10,911 ana iya yi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi addu'a, ya kyautata mana, ya kiyaye mu. Wannan abu ba mu nan Najeriya kullum muke yi ba a wancan ranar. Duk duniya an riga an gama an aiko mana da wasiƙa daga Azhar, su ma suna yi, sun roƙe mu ma a nan mu yi. To saboda haka wato mutane su sani ba mu kaɗai ne muke yi ba, duk ƙasashen duniya, duk ƙasashen musulmi na duniya suna yi. To kiristoci kuma ana fata tun da duk zaman mu a nan duniya ɗaya to su ma su yi, haka nan yahudawa su ma su yi. Amma mu namu na musulmi ya kamata mu dukufa mu tsaya kan kofar Allah mu roƙe shi ya ije mana wannan bala'i, ya kore mana wannan bala'i, ya sauko mana da rahama.
kuma ya ba mu karfin kyautata addini mu da rike shi da albarkar ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. To bismillah. Allah saka shi da alheri. Amin ya Wani Allah biya bukatu. amin. Wannan malami yana tambayan hukuncin aure ta hanyar telefon ko video call. Shi alwali yana wani ƙasa daban, su ma'aurata suna wani daban a hada kamar na'ura. Inda sun san juna a bisa mazhabar Abu Hanifa zai halatta. Tunda mazhabar Abu Hanifa inda wali kamar yana China, matar tana Morocco misali, yana iya hada miji kuma yana Masar, wato ana iya hada su a daura musu aure riyabiyan, ya halatta. Wanda shi akwai dan kuntata wajen mu malikiya don halaye suna canzawa, to saboda haka ba a so a yi haka, amma dai in an yi shi bisa wannan na call din na kafana na telefon da ta bidiyo ayi mai sauki ne wannan, babu ko ana iya yi. Wannan tambayan hukuncin hanyoyin sada zumunci na yanzu, mutum ya rubuta wa'azozi ya saka, ana iya daukan wannan ma kamar sadaka ne jariya da to sadaka dai, amma ba za ta zama jariya ba, mutane ba za su kula da wannan sosai ba. Sadaka jariya ta zo ne akan abin da yana amfanar mutane na ci da sha da sakawa a wuya, to shine dai ka yi kokari ka yi sadaka jariya. Ma wancan din hubusi ne na alheri, yana da kyau ka yi haka, ka rubuta abu a cikin wasa'il ilam din ka yada saboda mutane su yi aiki mai kyau, yana da kyau. Amma dai sadaka jariya an fi so ka yi shi masallaci, ka gina a yi sallah ciki, ka lura wannan masallaci ya kusa da wannan abin da ake yi, ko kuma ilimi ka karantar ma, wato ka karanta ilimi, ka yi wa iyayenka da sauran jama'a addu'o'i, kaga yana isa gare su. Haka kuma wato ka yi wa'azi saboda Allah, shi ma ladan shi yana har abada za ka samu. Saboda haka dai ba komai. To wannan na tambayan hukuncin bambancin yanayi na lokacin azumi na wasu kasashe. Wasu suna da rana mai tsayi, wasu suna da gajeren dare. To masu tsayin rana wanda har yana wuce awa 20, to ya hukuncin azumin su, musamman ga wanda suke zai ba da wahala. To idan kamar ya ba da wahala a wurin, idan malaman wurin sun yarda, ana iya ɗauka wata ƙasa mafi kusa gare su daga yin ƙasashen da lokacin su madaidaiki ne, sai su yi azumi tare da su. Amma in kuma sun haƙura suna yi, don akwai wani manta ba, akwai wani mutum daga 'yan uwanmu na Sudan ya je wata ƙasa, ya ce mini yini awa 20 ne, kuma da sun zauna shan ruwa, suna cikin shan ruwa sai a ce wai alfijir ya fara fitowa. Sai su tashi da wuri su yi sallan isha su ya abubuwa. To wannan wuri daga cikin shi ana iya kaddarawa, tunda annabi ya faɗa cewa wato dujjal zai zo. In ya zo ranar shi ɗaya daidai shekara, tsawon da shekara guda, sai ta sauka ta zana biyu, kuma wasu ranakun kamar wata-wata, wasu kamar mako-mako, saura kuma kamar kwanakin mutane. Sahabai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kamar yini mai shekara da yini mai wata, wato waɗannan sallah guda, wato sallar yini guda za ta ishe mu? Yace a'a, ku kaddara mata, ku kaddara lokutan ku nan, rana tana nan ma ba ku da rana, kuna wa Allah da salati sallah, saboda ku lissafa daidai ku yi sallah. To waɗannan mutane in dai abun zai dame su, zai fi karfin su, maimakon su karya azumi su bari su kiyasta da awowin waɗanda suna kusa da su, suna cikin wato awowi madaidaita, to sai su yi azumi tare da su, kuma su karya tare da su, za a samu ladan azumin su insha Allah. A hade da wannan tambaya, kamar mutum ya hau jirgi daga garin su awa daya za a iya shan ruwa, to a cikin jirgi sai pilot ya ce to wanda na ɗauko su daga gari kaza yanzu lokacin shan ruwa ya yi,
amma yanzu haka suna ganin rana a saman nan, za su iya ajiye azumi? za su iya su sha saboda mai saboda shi ana lissafin ƙasa ne inda suke ɗin rana ya faɗi in ba domin kana sama ba rana ya faɗi ba nan ka sha babu laifi. To wani na tambayin hukuncin shin zai yiwu a yi itikafi ba cikin watan ramadana ba? za a yi halwa dai bayan ramadana riyaba ana yi ba watan ramadana ba, amma itikafi ana yin shi a cikin ramadana ne. To tambaya na ƙarshe wani na tambayan a wannan yanayi na corona ba a iya taro, mutum yana iya yin idi a gidansa da yana ana iya da familin shi za su yi sallah, wato za su yi sallan idi babu laifi. Allah dai ya kiyaye, tunda Allah ya kawo bala'in da haɗuwan ne take haɗa shi, to saboda haka Allah ko ya ce mu kiyaye rai, mu kan wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku halakar da kanku da kanku, kada ku jefa kanku cikin halaka da hannayenku, kar ku yi haka. Misali kamar mutum ya ce ana mutawakkili ne zan je yaƙi ba tare da takobi ko kuma garkuwa da sauransu ba, to kaga wannan gefa kai cikin halaka ne ko? To ai wannan ma duk irinsa ne, tunda baka da ikon ka hana, balle ma wancan maki kana gani kana iya gudu wannan din maki ne gashi yana yaƙi da kai amma za ka gan shi sai ali dai ya kama ka, kuma ba zai ba da lokaci a yi maka magani ma, sai ya ɗauka mutum ya tafi da shi. ta Allah ke yi Amin.